Babiyana ta ce wai tana da ƴaƴan rakwacana. To in dai ƴaƴan rakwacana suka fito a social media, naji Babiyana tana cewa wai wani ya tura mata wai ƴaƴan rakwacana. Ba wanda zai iya tura miki ƴaƴan rakwacana in dai ba matata ba. Matata ce kawai za ta iya samun access din da za ta min bidiyo ban sani ba. Amma ba matata ba wata mace da za ta min bidiyo ban sani ba. Babu ita. Matata ce kawai wacce na saki jikina da ita, wanda in dai har kuka ga wannan maganar, naji Babiyana ta faɗi maganar, to in dai har maganar da Babiyana ta faɗa, to in dai har kuka ga wai tana cewa ai wani ya tura min yayan rakucin G fresh, to in dai haka ne suna yanda suke tare. Kun san matata fa tana tare da Babiyana, suna tare yanzu, suna tare guri daya. Karki da mu, matan arziki ce ma wai za ta je wajen wacce tsaraicin ta ya fita, wacce take wa tsaraicin ta haka tana daukar tsaraicin ta a bidiyo, wai shine wai wacce take mata aure za ta tafi wajen ta. Allah ya sauwake, ni ba abin da zan ce. Amma dai inda kuka ga wani abu nawa ya fito to wallahi sai dai mata ta ce ta dauka ta bata, shine maganar gaskiya. In ba ga wani ba wanda ya mun wani bidiyo, ni ya rabu na ba. Jama'a gaya muku update ina cikin zama na sai ba ga wani ya tura min ƴaƴan golayen G fresh ba a DM. Na ce to tura min, ya tura min fa wai ina da ƴaƴan golayensa, na bashi namba WhatsApp ɗina sai turo min ya ƴaƴan golayen ɗaya ya fi ɗaya inda ka san tamfol. Ɗaya ya fi ɗaya ƴaƴan golayen G fresh ɗin duk sun suɗe sun koɗe. Update sabo dal ku jira mu ku sha labari. Golayen G fresh ɗaya ya fi ɗaya ya yi kamu ɗayan kuma yana nan ɗan mitsitsi a sama.